haka masu kallon mu da sauraron mu dubun gaisuwar fatar alheri zuwa gare ku barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan shirin da muke gabatar da shi a kowace ranar yau tare da Mala Haruna Alzuma wato Mala Haruna Alzuma mutum ne dai wanda yake taimaka ma al'umma ta hanyar magunguna na gargajiya ta da kuma abu kaiki da zasu kama muna magudanar da wannan shirin an kamata Ali Kamera ne can bangaren wato shofar kin da ya kamu shine Ban Kano ta da kuma wanda ya dauki nauyin shirin wanda zamu gabatar da shi wato Mala Haruna Alzuma madallo haka to zamu komawa tare da Mala Haruna Alzuma domin musallama masa sannan kuma da tambayoyin da zamu yi masa ta fannin harkokin magungunan gargajiya Mala Haruna Alzuma assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh muna fatan da an yi sallah lahiya alhamdulillah mun ji Allah kuma yadda gaban iko da mana garana kuma mun ji Allah ka sa kuma gudanar taba kuma war haka amin amin ka san ba kowa ke samun wannan lokaci ba ai kai aika wannan lokaci wannan nan ma yana kwance bai san ma ayin sallah lahiya ba wannan nan ma yana neman kare kawo neman lahiya cikin shi to muna roƙo Allah duka wannan mun san ma mishi lahi waje an san magani ne bisa ga hanya ne a bisa ga wata magana ce mun ga muna neman wannan ba Allah gafara da yake ba kan neman masari ba sai mun kara tare da mutum ba ba sai ne kai ka gaskiya ka mishi wannan shi bai sani ba wannan babu shakka to duka wanda ke zuwa wajen muna neman gafara saboda yau muke ba da hakuri ga mutane muke muke da cewa mun rige muke neman gawara wajen mutane tunda yau kana yi zuwa ka tawo gidan nan ka ce ka tayi malam ka je ka dawo ko in ce mutum ba da ake rashi ma ka gani musu duniya sai su ga kaman ina musu yawo da hankali bane ko ba haka bane gaskiya yan harka aiki ne lalle ne ka rashi ma ba aiki ne ke duniya kuni na kira na ce mutane rashi ma ba na aiki sai dai ba ko ne mai tsini ba kuma ko ran in mutum ya to rashi ma amma in kai ba ko ne in ka gadanta mini ina baka rana bunci ka tayi ka dawo gobe amma rashi ma ba da magani kwata kwata daga ina san masu zakwa a wajen su gane kuma muna neman gafara a wajen su a lokacin wannan wata na layya wanda sai mun takura mishi bisa ga an san magani ne ko bisa ga hita ya dawo ne mun ga mina mishi yawo da hankali muna neman gafara gare su mace ta namiji na muna neman gafara a wajen su gaskiya yake yau wani kana ganin sai ka ce mutum ya tayi dawo wani na zakwa kwa daya kwa rabi bai gani ne ma wani ma yace tayi dawo kuma in ya dawo kuma ba sa magani sai ce tayi dawo kuma jibi kaga irin wannan muna neman gafara a wajen su saboda wannan sai gani ba an gama hankuri ba wa sai gari wani bai kuma wa gaskiya wannan ko wannan babu shakka to kuma kan mutan su ga lahimu kasi mutan shi ga lahina saboda harka aiki tunda wani magani nan ba a shi yake bane na ko wannan ma masudin cika malam ga maganin da take kan wannan sai an dan gengara sai na shara guda sai na shara fasiji na gyara shi sosai lokacin da daukan ce mutum ga take maganin shi da ka she sa wasu sun kazo sun kazo cin mutum su dawo maganin wannan sai na gyara shi ne na baka ba a shi yake wani wanda ya kamata dauka mika maka ba a'a sai an dauki hankuri ne da kan yanki muke neman gafara ga wannan mawarin nan bayan Allah ba zai kwamsa magani wurin mu muna tattai su dawo suna ganin kuma mun takura musu muna neman gafara a wajen su kuma wannan sun kasance mun ba su magani abin Allah ya karbo kanmu muna musu godiya kwarai wato mun yi wannan diva diya wasu so zai kwata kana musu wurin su ko tantance mana harin wannan magani ka ba mu alhamdulillah ba ta biya to muna roƙo Allah kuma Allah kawo mana dukkan wanda neman yazo neman magani a wajen mu ubangiji Allah kawo mishi samu lafiya jikin shi amin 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 to duk da wato kafin da yanzu dai mu zo a kan fannin tambayoyi bisa kan magunguna akwai abin da muke son mu gane dangane da shi menene dalilin da yasa wato kai Malam Haruna Alzuma baka aiki a ranar Juma'a saboda mutane su gane ko ba gaskiya wannan za su iya sun zaton cewa wai shi menene dalilin da yasa shi rajima dai ne abai aiki eh kwarai ko to saboda haka muke son mu gane menene dalilin da yasa to ba masa duka ka sa hannaye dariya ma ni kaina dai yake amiya mamaki saboda ne wasu suna mamaki kuma wani ba mamaki gaskiya ni a waje na lalle wannan a je Juma'a al'ada ce ta mutum ni kai a waje na ta masu magunguna ni kai rajima ba ba ni ba da maganin rajima tunda Juma'a babbar rana ce haka ya kamata a girin mata a karan mata saboda yau Juma'a abubuwa da yawa suna nan wannan za a dakatar da su a dakatar da wannan aiki da yawa tunda haka ne Juma'a da yawa kuma ana zuwa masallaci ana zuwa kuma wasu mala'iku da wani ne ko ne shine kai da kawo ya kamata su ma ba su girman su kuma a matsayin ku na malamai yana da kyau ku samu wato lokaci wanda za ku abu nan dan sarara kadan na'am kuma kaga hadda kana ce da shi ba ni aiki wasu da yawa ba su ni ba mun sai ga ya to kaga kaga yanzu kana zakwa kaga yanzu ma ga mutane nan to kaga ni ko to shine ya harka aiki ne wani ya ji wani kuma bai ji ba kuma ko da rajin ma ne mutum ya zo wurin ya wa ba zan cewa a ka taimaka sai gobe a'a zan saurare ka zan saurare ka in saurare ka kuma ta kama dole ne ina ya dauka magani ba ka take take shi haka amma na har sai mutum in kuma kamar mutum mu ce ba zan ce malami in kuma kai kotun ta mun ka gane mu juna in ce to malam ka tai gobe ka to ka mishi maganin ka na'am
eh to ka jima'a nan jima'a bani aiki kenan shi jima'a gaskiya ni ina ba ta girma nan jima'a ni ba jima'a ranar ta jima'a ina ba ta girma ne ba wai wani dabo ne ko ni magani ko ko wani abu gani a shi ballanta na ma malam mun dan shi kusum dangane da mata da dama wadanda kake ba magani akwai wadanda ma muka tishi ta bakin su sun nuna da gaskiya sun samu wato biyan bukata ta fannin wajenka da bangaren samun aikuwa domin kaga wannan matsala ce wadda ba wai karama matsala bace ba wadda ke damu mutane babban matsala ce mana dangane da mata yi wadanda kake ganin an buga sama da kasa an yi kokari aiwa ta samu kware ku ai mamman sai da wannan zance daga kware kware ku mata kullu suna bada godiya haka har maza ma suna bada godiya kware kware saboda abu ne kasan an ce adade ana yi sai gaskiya wannan babu shakka yau an kada nake mamman sai da na bada gogga kun ba yau ake ana yi ba yau ake ana yi ba gaskiya kai ma shigo cikin lazari na dade ina cikin kasashe ni kaina na yau kasashe jewa in shiga nan wadi nan tashi nan ga a bisa kan manuman magunguna iri daban-daban iko Allah kaga in ko ci kabila ne gani ina yin tabbashi magani kaza kuma ba wai in ce a'a wai shi a'a in yace kudi sanin inda kudi ne dauka mika mishi in yace ma aiki kaso akwai wanda ma ya taba san noma ma a caga mun wuri in nome shi da ba da magani Allah akbar na gani ba su daiwa ruwa amma a caga mun wuri nan kusati guda a ce inda nome shi ana ba da magani kaza ka wuce na ko idan aka diba wannan maganin ya fito da halali halali ko kaga yazo sai aka wahala to ai kaga shi sai duka gan duk mutane suna ta godiya kwarai tun sun ga akin da muke gaskiya ne ba zalunci ba zalunci cikin shi abu ne da yake shi taimako na Allah ne in Allah ya kawo dace nan da mutane duk duwar an kai wutar rana kana ganin wani in ya ji dadi wani yana ganin wani ya samu dan matsala kadan to amma ka gani annan cikin gani mai mu ni kai ban ce wani ba wanda ke yabo suna lumka wanda ba su yabo goma gaskiya wanda ke yabo aiki da muke wallahi tabarakallah tunda kama kashi kace kashi ka samu labari wannan babu shakka kanka sun samu haka na kowa cikin gani mai haki ake cewa lalle haka ne gaskiya ne tunda ni yau ba ku hadaya na biyu ba ka wani samu aikwa ba ko ta kamun ta samu ciki ko ta aihu ma a zo a gaya mini ba a sati guda ana samun mutum biyu ko mutum uku kuma inda abun kuma yake da shawa kai malam sai zaman to duk lamarin naka suka dauki kamar harkar gargajiya ce musamman ta hanyar ita ce eh hannu duk abin da ke ni ita ne ke mada kan mutum ya dauka ya zo ya ce a wai ko wata da wani yake yake da wani Allah sauka wannan ba aiki malam haruka ko Allah wannan ba aiki yana ba ni aiki na kan mutum mai kamun zancen wadu ba ko zancen in mishi aiki sa ga wani ko ke mata kamun zancen mutum ki miki aiki bisa kishi yake ta hana miki zadi cikin zaman ki da mijinki wannan ba aiki yana ba har ta kai wani ai gar ta zo ne wanda za a bata miji ya karasa ta miji ya karasa ta ya haƙi ne wanda zaki ki ba abokin zaman ki gaskiya ina wake ki ce ki kore ta ma yana wake ki bar gidan ma ki bar ta to da haka mu abun da muke ba wai ba mu wani shirka ko ne yanke ko wani dubi a wannan duk ba ake mu ne mu in mutu yazo ga wannan matsalar shi zai zaka zamna ne malam wuri guda ka ce malam kai kaji malam ni yau ga matsalar gare ni nayi gabas nayi yamma malam wannan matsalar hanzu ta cikin jikina iko Allah tunda duk yau wani mutu gidan malam mun masa yau duk wani zo ya shaka shi ne ta baya ya shaka shi ya wahala ya gaji hayi wani ma sai hayi dukuraje ma wani ya ce ba shi kai ya bar ni neman magani ma kwata-kwata ashe bai sani ba amma yayi sunan yaji lele magana nake yi ga tele ya sanan lele magana nake yi ba ƙarya bace magana nake yi gaskiya ne tunda kuma saurayi sun san magana da mutum ke yi ya sun san akwai ta gaskiya akwai ta ƙarya haka kamar yadda kuka ji wato malam Haruna Alzuma ya dai kwatanta muku ta hanyoyin magunguna daddai gaba daya wato itace ne kir ake ba mutane kuma da dama suke nuna farin cikin su da jin dadi dangane da taimaka musu da yake ta hanyar magungunan gargajiya masu kallon mu da sauraron mu kuku tsaya wata duk wanda ya san ya kamu da wani ciwo wanda yake damun sa wanda ya buga sama da ƙasa ya rasa to ya garzayo anan wato unguwar Lazare gidan malam Haruna Alzuma idan kuma mutum ya gagara haka to ga lambobin da kuke gani nan akan ekran kin za ku ku kira malam Haruna Alzuma insha Allahu rabbi za ku samu biyan bukata inda yadda Allah subhanahu wataala malam Haruna Alzuma har yanzu za mu koma tare da kai dangane da harkokin da kake taimaka mu to kamar yadda muka yi magana akan wato aikuwa wanda kuma mu da kanmu mun tabbata mun samu waɗanda suka yi bayanin cewa lalle shakka babu an san biyan bukata ta wannan fanni to ina wato mutane waɗanda ke ɗauki da ciwon wato huka ko kuma asum kenan wannan ciwon nan na asum shin wai akwai tanadin da kuka yi ɗauke da waɗanda suke da wannan ciwon akwai tanadin da mun kai na mai ciwon asum saboda kaga yau ciwon asum wannan nan ma har ya kai ga kakamu shi sa jikin mutum kai wani har ya kai da shi yana maka numfashin kamar kadan kadan yake yana zuwa wani har ya kai ma abinci ma ba ya ci in ya ci abinci ba sai ga ya amaye shi
to akwai maganin asma indai mutum na da asma ne ko ko kaga cikin cikin kamala in ka zo da baka wannan maganin in ma ya saka to kaga mai ciwon asma wani ma da ba ya kwana ma kaga ya kwana tawari ya kwana tawari ya kwana tawari wani ma sai gani gaban nashi ma sai gani duka wurin ya rame ya canye akan ciwon asma to akwai maganin asma ne da na ba mutum shi ne ya ji kashin zai ku mutum ya kai shi ne roshi ko da yaushe yana sha kana sha kana sha kana sha duk kana ganin wannan matsalar Allah da Allah ya yaye ta cikin jikin mutum ma'ana dai kaman shi in ma itace dai ne wanda itace ne gurin gargajiya ice ne muke ba mutum ni duk akin nake itace ne kan mutum yazo cewa mallam ina son kai mini kaza kaza a ni ba ni wa ake yana ba ni akina maganin gargajiya ba mutum ce ta shi wanda shi wanda Allah ya bani da kuma wani tsohona ko ka tsohona ko santa ne shi da nake ake dishi kuma ni duk maganin gari wangaman masari babu maganin gari na ta yan so kata ko koko cikin nan dajin duk ita na gari daga cikin bene ko kasa mu can ta gaya ka san ko idan ana so itace wadanda ke bada magani sai a ire-iren wadannan garuruwa wai ko tunda mu can da muke zuwa mu debo su cikin daji ba wai ba debo mu na akai ba ni da kana ke zuwa da kana debo wannan itacen tunda ka gani zo ce yazo babu shi ne yanzu ka hanka dawo kana ga ita ya cika dakin gasa sosai dan haka mu itace muke bada kuma dukkan mutum kai sai dai mutum ya sai dai mutum ya sa ya sa ya zuciya biyu zakwa a wurin mu amma inda mutum ya sa zuciya guda a ya zakwa a wurin mu to insha Allah ko sai bukata ko Allah nabi mu bukata ko ci irita ko Allah mallan da yake idan muka diba wata kila akwai mutanen nesa wadanda za su iya ganin ka ko kuma za su iya jin ka to wai kamar wanda ke nesa misali in yazo wanda ya zamanto kuma ya zo ni da niyyar magani to kakalamarin sheke wanda hito ne su kuma rannan kin nan bai san ya koma gida rannan kin nan kware ku to shi akwai masaukin baki kware ku insha Allah na'am in ma mutum ma bai samu zuwa ba in ma samu inda akwai da rimbo ga zuwa na'am inda karke zuwa wannan magani shi na shiga mun cikin Allah yadda tunda ka gani akwai maganin ki aika na rimbo din cikin jiha mutum ta Niger babu jiha da ba aka ba aika maganin ba aika magani babu cikin wanda jiha na'am kai daga nan haka ko wani wasu kananan garuruwa haka babu inda ne mota kar ke zuwa wallahi wannan maganin ku ana mutum ya samu shi ko Allah da mutum kada ya ji abin da gani illa ga matsalar shi ya zai sai kiran telefon ni ma kun tamshi ga abin da ake bada ba in ya kiri ya aika kudin nan in ma ya aiko su wajen birif afuwa ne koko ya aiko su garin bone ni ma zai kokarin wannan maganin shi ba ya aika mashi duk da shi ke kuma insha Allah za ka insha Allah zai ku za ku biya bukata kwarai kwarai ko tunda ka gani daga nan hango wajen nan ka gani mukama wajen Kotonu Lume Togo Ghana Mali Burkina Murtani babu duk wanga shi har duk wanga ne na wuri duk akwai wanda yake aika maganin wannan wuri duk akwai wanda yake suka kudi ai kuma aika maganin da kaina kuma cikin jiwa mun ne duka akwai jiwoyi duka hau ma wace kawai nan duka akwai na ci aka mangun nana suna nan da yawa wasu aihuwa ne kaga cikin Kotonu yanzu kana wace mace mace wata shida wani sun samu aihuwa mace shida cikin garin Kotonu mace guda da duka an kamata wannan maganin aihuwa nan daga amma sanadin ta mace mutum shida sun samu aihuwa garin Kotonu cikin bene kamar yadda kwanakin baya da muka zo waɗannan matan da suka zo a nan kin kamar yadda muke jin guda tana nuna cewa kamar a gaskiya ta fannin aihuwa su suna da biyan bukata sosai kwarai ko tun da ita kanta mata boye ne ta ga wata da danganin mu ne danganin ku ta kudi wannan ta boye saboda ita kanta ta zo ne an ba ta samu aihuwa ta ga wata kauna ta kuma ta samu aihuwa duk mutanen mali ne kuma ta ga wata yau mata kire ne ta ga wata kuma ta zo ta samu aihuwa ta ce Allah haru ai in ka wance mata jika 30 ta ce a jika 30 ta ce wallahi 30 yake bata ta ce ka gaskiyan kamar ni ma da kanta zuwa wurinka jika 30 ka azami ne amma jika kuma in baka kafin jika 20 ita to jiga irin gudu haka ne shike muke sa yanzu ba mai da sai mutum ya bada kudin muke bashi magani ma'ana ma kuma idan ba za ku a gani ma bukata biya sako ba kudin ma to shi yasa mutum yazo sai mutum ya sai mutum ya bada jika 30 yau aihuwa da mamman Saidu in dai ba mutane sun zama mutum ya son wani jahiyya ba ka bada jika 30 Allah ya baka aihuwa akwai abin da kai akwai abin akwai taimakon da kai wannan sama da Allah watakila kuma an dade ana kashe abin da ya haka ko ba a samu ba shi ne annan gidan nace maka duk wanda ta yi to nan cikin ga shi ce mallam harun wallahi ka jiye shi akwai wanda ya ce shi abin da ya kashe ya kai miliyan 3 kuma shuru shuru ba komai ciwon ma ce mai in ya sha maganin ma ciwon gaba ɗaya ka cikin jikin shi amma ya zo nan yau ni kira da sanin mallam dan baka maganin za ka kwace mallam ka sha ga cikin ka wallahi sashi ka sha mallam wallahi alhamdulillah ka yi ma tashi sallah shi kire ne ka san ku wanda ke da ciwon ya sha maganin ciwon ciki ba akwai matsala akwai matsala tunda ba dade da shi ba kuma bane gaskiya to dan haka shi ne muke yanzu mutane su gane shi taimako akwai shi wai babu shi bane mutane ne ke bata harkar kuma wani su zuciya bi aka zakuwa a mishi yana su wannan to ka je can baya ka sha ka shi ce in ka zo nan kuma haka nan ne duk sai ya sha malama da guri guda ya buge
yace duka yake muna ba ko ba haka bane ba haka bane tunda ni abinda wani ke abinda wani ke amsa ni ba da amsa rabi abinda wani ke aka amsa ga wani ni ba da amsa rabi haka nan akwai wani yin nim kaga magana sanye jika 30 nake bada shi wallahi wani jika 60 ake amsa gare shi jika 60 sai ya sha wahala ya sha wahala ya gaji karin shi ya kare yace wallahi shi ko shi gaji yace ya tayar muni an ba magana jika 60 ya ba su wani magana sanye yanzu ya zo nan ba shi magana yau yau sai da ke ya dauki maganin nan ga yayi ya samu video biyu na uku ya dauka yau ana ga bidiyo nan da sun kare ka gani ko to yace min wallahi malam alhamdulillah yace shi kanshi abinda yake shi yace ya sake yace har waje masa kutan shi wanda kiga tsohon sanyi yana rage namiji baya shi ban namiji baya yace har waje masa kutan yace ya fara gani canji kamar ana kiran shi sanyi yake iya yin haka ko kuma zahiri ko zahiri da sanyi duka suna kawo da matsala zahiri ba mutum baya sanyi kuma ya ba mutum baya idan ya mutum namiji kare yi ko kuma kamar namace sanyi ne haka nan ka san ko ba magana ba magana gaskiya to nan inda sanyi ne mutum yazo da shi ne ko wani inda ba da ajali bane mutum ya rabu da shi ko dai kon Allah tunda wannan magani gani ga sai ka gani cikin bidiyo ban taba mutum shi ba yaje ya shashi bidiyo guda kai ba mutum shi bidiyo guda yaje ya shashi ya dace bai san sauki ba ƙarya ne sai dai Qur'ani ba wannan mutum ba wannan ba Allah ba ciwo sanyi da tarishi ba ina ga wani ciwo ne da ban ba amma ana kenan da kake ciya bidiyo kai kankan ne kake gaggyara su ne kai na ke ni ke dafa shi da kaina in sarrafa shi da kyau ba mutane ce zuwa sha in ka sha wani sai ta mai tumala Haruna na sha magani ni ce bidiyo na kace bidiyo guda ce amma na bidiyo guda kamar aikoyi miki nan ciwon sanyi sai ai hankuri ne ka duk ciwo ga cikin mutum ci bai hankuri ciwon kana karin ka sai kai kuma ka samu lafiya ba kamar yanzu shi bidiyon nan ta kwakwadara mutum gai ko kuwa lokaci zuwa lokaci ne bidiyon wo ga wani mutum guda kwana uku kashin shi in ya kare kwana kuma ka kira ni kuma ka zo kuma baka wani ka sha wannan daukan bidiyo goma wa kayan shi rabar ciwon nan wannan daukan bidiyo goma sha biyar kai wani har bidiyo 20 shi na yi ka hain samu lahiya shi rabu da wani wannan ciwo wani kuma bidiyo daya uku hudu biyar ya rabu da wani matsala daga shi tunda daga shi ne kuma to wani kan ba shi magani ya je ya sha sau ba sai shi shifa da bidiyo yace kamar Haruna ne sha maganin ma yanzu ne ina nan gidan jiya noman goshi ka san ko bai ba bai ba haka gaisuwa da fatar alheri zuwa gare ku da dukkan waɗanda suke kallon wannan shiri wato na kasuwa bashi kole wanda TV labari take gabatar muku da shi wanda kuma wanda ya ɗauke nauyin wannan shiri da muke gabatar da shi Malam Haruna Alzuma ne wanda yake a unguwar Lazare duk mutane masu kalamar sauran ku dinga hankalta da magungunan da kuke gani a gidansa da kuma bayanan da shi Malam Haruna Alzuma yake yi da dukkan ciwon da yake damun ku koda wanda kun ka gaba mai bayani akan sa bane to za ku iya ku zo ku yi masa bayani mai yiwa lokacin ba zai iya daukar dukkan magungunan ba mu ce za mu yi magana akan su Malam Haruna Alzuma za mu komo tare da kai har yanzu a cikin wannan bayanai da muke na harkar ciwace-ciwace to Malam Haruna Alzuma kana samun mutanen da suke iya zakuwa tsakanin su da mata da maza kamar yanzu misali a ce ciwo ne wanda ya shahi mace wanda kuma wannan ciwon kin ya shahi namijin mijin nata misali alatila skin shin wai mata ita dai ce ya kamata ta yi magani ko kuma dole ne sai ta zo da mijinta ya zamanto cewa an yi musu magani gaba daya to lalle gaskiya ne mu sai irin wannan matsala dole ne sai kai shi kai namijin sai ka sha mata ta sha kullum da wannan matsala amma in dai mace ta sha kai namiji ba ka sha ba ai komai buke nan tunda da sun kasa duk wannan matsala kuma take yi in ga namiji take za ta koma za ta in ga mace kuma za ta koma kuma ga namijin ma'ana kamar na sanyin nan kamar na sanyi tunda ka ganin mata da yasu na kuka suna ganin gaban su wasu rana ina yato musu kuma gaban su ne shi na musu kai duka alamun ciwon sanyi ne wannan shi ma namiji yana ganin gaban shi namiji wani kai ko shi gaban su wani bitan bitan yana tumishi gaban shi ko ga hitsarin shi namiji wani ciwo yana yin zahi ko yana zahin jiki ko yawan ciwon kai da yawan kasala duka shirin sanyi ne iko Allah to ka gashi na in mace bata sha ba kai namiji baka sha ba har yanzu ne kuna nan gidan jiya idan kuma guda sha bar guda kuma har yanzu ne sai dole ne sai kuma ba aikoyin buke nan dole ba ita mace ta sha namiji ya sha kuma yana yiwuwa dole ne in dai kai namiji ko kai mace baki lahiya to tare da namijin ki kullu ina kira ga kana kullu ina kira mutane in ce in za su kuwa kai mace ki to tare da namijin ki ba sani ba ina yiwuwa matsalar ta na namijin ki ne amma ko ko kai mace ke jiya da matsala ko namiji da matsala ba sani ba amma in namiji da matsala kai ba ka taho ba ma ta taho ba sani ba gane yake ba ya gane tunda yayin da baki an ci kira da wake shi namiji yace shi wa sai ci shi lahiya lauke ba sani ba ko shi kuma ba dibe shi ba inda ba ta gidan likita an gidiya ba an gani ba ba sani ka matsala ko baka matsala kuma kuma zan so matsala amma ba su so a gane ba su so a gane sai dai lokacin da ta kai su kwance oh lokacin nan ne ka ga dole a nemi magani kuma lokaci ya bure to da haka ina kira ga mutane ke mace in kina ciwon sanyi
kina ga wannan ruwan sun haka mace a gaban ki ko ka nemi kanka ne wannan abun da baka dace ba ku zo tare da ka to za tun sanyi yana hana mace aikuwa kuma bata miki wankin ki ya bata miki wankin ki har ya kai inda ma ku yi maganin ma banza ne ba zai yi ba to ku nemi kuma ya bata maka kuma ku yi mene ya rage maka karfi kuma ya bata maka maniyi ikon Allah sai maniyi kai kuma kamar ruwa kana ganin mani mutun ya kuma kamar yadda ka san ko an buga koko shi wanga magani ya kai ka san buga koko haka mani zai kuma da kauri sosai iko Allah shi da kashi ba wannan ba Allah sai yawa ma ki talle lalle ta da matsala tunda ya ga lalle mani wani ma kana ganin ma an yi je sunna ga iyalin shi sai ga mani ma ya kasa kwasu sai shi kwance cikin mara ya kasa kuwa to wanga shi ke sa mani ya gyara mani ko a ce namiji bai aihuwa ne matsalar mani ne wanga shi kuma namiji yana shan shi insha Allah mani yana kuma daidai kuma kamar yadda su masu kallamu da sauraron mu ya kamata su gane shi fadin magani ko fadin cuta akan wato batar lahi tunda yau kuma ka ta asuwe kamar abun ya zaman to kamar abun ba tsaba bane har kamar shi magani in ba ka yi wannan magani masari wani bai sani ba san kuna da mani magani bai sani yau kuma in ba mai magana ga tele ba wani wannan tunda matsala kwance gaskiya bai sani zai samu magani ba ya karin shi ya kare to mai an kadi ba yau diyawa suna nan su yau sun kan su kira mun tana su ce mana Malam Haruna Allah saka muku alheri Malam Haruna abin da kuke yi Allah saka muku alheri tunda abin da kuke yi wallahi in ban ku san kun ku nuna kanku a tele ba mun ba mu san kokowar magani ba kuma kashe mun suna san bukata suna samun lahiya kaga abin wannan alheri ne cikin kasa ma gaskiya alheri ne kamar taimako ma ne taimako ne ba kadan ba tunda wa yadda mutum yau ka kashe wajen miliyan nawa yau wanda ce ya kashe miliyan 6 to ballanta la kuma ba shi magani farko na ba shi magani farko ya ha samun lahiya shi wannan mutum shi na ga wanda kai ne akwai matsala akwai wuya yanzu ma a takaice kamar yadda nake ganin ta fannin kamar a sauƙaƙe kake amsa tunda kaji na ji kana ambaton kamar jika 30 to Allah na tuba wanda ya kashe wajen miliyoyi nawa kaza an kace kaji ka 30 sai kai ta wani jahiya to mun jahiya ba mu so ga magani tunda magani abin da ba kake yi shi ba abu ne daga hannun Allah ba mu so jahiya shi gaskiya in mutum ma bai da tsakani da Allah shi musulmi ne bai da na in yazo wurin mu mun taimaka ma shi sai ka tayi kuma da kamar yadda ka taba bayanin cewa idan mutum zai zo ya zo da zuciya guda ko wani ciwo gare ko insha Allah ko mutum ya tashi cikin malamin Haruna zuma iko Allah in Allah yadda in dai mutum ya zo zuciya guda a nan gida ko in Allah don ka matsala ta da mutum ko ce ce mutum ko ne rabon matsala in Allah yadda tun na sha gani haka nan kai abin da muke na gida wallahi mun ni na tabbata da ni ba yi ne ba wani kaina na ba kuma wata iyaza ba iyawa ce ta ubangiji abu ne daga hannun Allah dan haka ko mutum ya hasada aikin banza ne gaskiya in kai hasada aikin banza sai ma ka wahala ka bari tun da kai ba kai kai mun kanka ba wani kare kai ba ka shi ba wani gwanin ta kai gagare ka ba abu ne daga hannun Allah dan ka mutane su yi hankuri su zo zuciya guda su amshi magani dan kan mutum zo ya ce a shi ya wuri kaza na tai wuri kaza Malam Haruna ba samu lafiya ba a ko wani ka to sai Allah ya yarda ban kariya da magani ba ka take kaje wai dan bai ka ce gagare a ina ce mallan in na baka magani kai ka san ni magani ba da nan kai cika haina hannun Allah in ka da wannan kan baka magani in baka kuma ka shiga gaba ma'ana ma kamar da yake ma fannin ma magungunan ma mutum ba sai ya tsaya ya yi wani abun ga sunan da ya gidanka zube ware ko sannan kuma itace ne kantsantsa wadanda babu wani ƙari da ake kawo wasu abubuwa muna fatan ga dukkan waɗanda suke kallon mu muna fatan kuma za su mai da hankalin su domin fahimtar abubuwan da suke damunku duk abin da kuka ga yana damunku to babu wani tsaya wata ku garzayo nan gidan wato Malam Haruna Alzuma domin aka ce lafiya uwar jiki babu mai hushi da ke a kowane lokaci mutane mu yi hatara da wannan haka gaisuwa da fatar hari zuwa ga dukkan waɗanda suke kallon mu a halin zaka wato muka ce muku muna tare da Malam Haruna Alzuma ne wanda yake a unguwar Lazare wanda kuma yake iya nashi kokarin domin taimaka ma mutane ta hanyar magunguna na gargajiya za mu kuma tare da kai wato Malam Haruna Alzuma hari saboda ka san aka ce ga tambaya ake gane gaskiya ware ko in ba tambaya ba mun sani ba a sani mun sani mun ka tambaya da Allah ba mu wannan sanin amma in ka ci kai zaman kai an ka ci girman kai rawanin ciya kan mutum yana da bai da kai girman kai har ciwo shi in maka har ciwo kai kwance har karin kai kare ka cika ne magani tunda wani iyanan wani
giya sun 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 ciwo cikin wai dan girman kai ba su zuwa gidan likita dibe su wai wai mutum ne zuwa dibe wannan shi a ga amina ta da shi na san ku an ciwo kai kwance dole ba wando ba komai kana kana ba a tabe shi dole tunda dai ci lahiya ta yi komai to gaskiya ba ne kai lahiya babu to dan haka mu abin da muke kira ga mutane su yi kokari su zo a wajen mu dukkan matsalar ta samu mutum kowace iri ce ko ga ko ga mun wani matsalar kan mala kakka sari ka zo wurina ka gaya mini inde abin ne ko da kuma na san mutum har mutum ma yaje yace gidan likita ko har ai control a gane ga matsalar ko lokacin yanzu an bashi magani to ya labarin wancan ciwon kin na daji ciwon daji maganin daji a kushe gare ni saboda kaga da yawa wasu san ciwon daji wasu kuma san ciwon daji ba ciwon daji yana ga mutane da yawa mamman saidu shi nan ga mata kuma maza ma akwai ciwon daji har yara ma akwai ciwon daji gare su in mutum ba sani ba sai karin kai kare ka je gidan likita kuma a diba kuma maganin ciwo kuma akwai ciwo gare kuma akwai wata matsala nan ga mata yanzu sai ga mace ga ta kama alamun ciki ne gare ta ta je gidan likita da an yi sai ga ba a garin ciwo kuma sai mutum ya ganta wata bukakki wata bukakki da sai ce ga mace ciki gare ta amma dan da gidan an kadi ba ba da ba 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 ciki ka san kuma magana ba magana wannan kuma wannan mishi nan cikin ga shi nan cikin lahi shi lau ga wani abu cikin jikin shi na mishi motsi amma da an ta gidan likita an yi sai ga wannan abin ya bace wannan abin ya bace ba a ganin shi to duka wannan akwai shirin samu shirin samu shi da yi haka nan samu ma'ana kamar shi ne wanda mutum za a yi mai wani abu can da ai mutum wani abu ko a tahe ko a zamne ko a kwance ai maka wani samu shi ne nan gidan ka sanar wani abu cikin jikinka amma je an je gidan ta an ce ai ko tara diba sai ga wani ya bace ba ko magana cikin jikinka ma'ana masu boyewa kenan masu boyewa kenan to akwai magani shi da mutum ya zo zan baka magani ka sha kuma wannan abin kuma ya narke ka yi tsare shi ikon Allah an kuma cike mace kina da wani kist ne wanda a ce ya hana miki aihuwa ki zo in baki maganin kist wanda zaki sha kuma wannan wannan kist din ki sha maganin kuma ya narke kuma a samu aihuwa kuma a samu aihuwa in Allah ya yarda kuma ko da ce mutum na ciwon na tarsan saboda ka hannun tarsan ba wa cikin mota ba ko ka cikin mota zama sai ya buge ka tarsan kana zama kana hira sai ya buge ka kana cikin dushi ma kana wanka tarsan ya buge mutum kana tahiya kana magana tarsan ya buge ka kai a kowanne ma ka dauka kaya ka sa cikin jikinka tarsan ya buge mutum to inda ta sanar ga cikin jikin mutum insha Allah mutum yazo na wurina ko da a ce hannu bashi kafa ba ta yi a kawo shi a wurina ko ma bakin ya karkace ko da a ce bakin ya karkace karkace ne bai yi magana ba a ji abin da ke ba a ji abin da ke gai a kawo shi gidan mallam Haruna Zuma wannan in Allah ya da Allah zai bashi bakin magana ko a gidana ikon Allah ko ko da ce mutum na ciwo na Javet wannan ciwo na Javet an yi har an gaji ta ki sauka a zo a wurina zan ba da wannan ina kuma ka wannan ba Allah ka hima a zo wurina ko nan tansin ne gare ka ko nan Jafet a je gidan ta gidan likita ko ha ai control a gani a tabbata kuma shi a tabbata da shi ne a tare kai lokacin ba Allah ka zo ba ka maganin Jafet ka je ka shashi ka gani shine wanga babban wanga shine maganin Jafet maganin Jafet ya ka kara hudu gare ne ko wani da irin jiki ko wani da jiki idan ma an ba mutum aka ga shi ne ba ka yi ba sai mun ko wani ba ka gani ko wani yake ga inda ga wannan ce ko koyar da kun dawa in ba ka shi ne ga mai maka sai in ka zo ka ce min bai ba tunda wannan maganin na cikin ledan gogo wanga na tsohon musulmi ne mutum ba mutum yana cikin gare mai ba mutum inda ciwon jafi ta ne sai jiya na samu wani bawan Allah nan da ba shi yaje ya sha yace ta hau nace a malam ban yadda ba nace ko ba wallahi ta hau wai ta hau yace ta hau nace wallahi ni ban yadda ba yi ko ba ga likita wallahi kada ba mutum dariya nace ko ba ga likita yi ko ya ko tura yi gani ko yana yiwa ba ciwon na wata kila ba shi bane nace yana ba shi bane dan kaida da wanga maganin ni wannan maganin na imani da Allah na imani da wannan maganin iko Allah anan ba mutum shi ce ta aikon dawa da shi koi koya na aka kwa shi kawai aka ina ko kwa shi da shi nake yin kunun dawa in mutum na shan shi su uku ga ine in ka kunun kamar na kwana uku na shi in ya kare kuma a sa dawa shi kuma aikon kwana uku in ya kare kuma a sake dawa shi kuma aikon kwana uku kaga yanzu kwana tar kenan gaskiya to kwana tar in mutum shi na gaugawa in ce je kuma gidan likita ai control a gani ko akwai jabet kin jikin shi ko ba jabet wallahi wannan ban Allah ya zaka wuri da dariya ko in Allah ya yarda iko Allah shine wannan maganin mata sai jiya nan ba wani shi yace shi ya je an ta taka mun jama'a malam bai nace ko ba ga likita bai ko tura ga nace sai mace ba ta gare shi ba a lalle ba dan wanda magani ya hakule 200 cikin watan ya hakule 200 ne wanda ka anan gidan ga su sun kare wanda dai na asara wannan maganin jafet ko da ce za a yanki kafa mutuna ka a yanke ta a kawo a zo a bani mashi wannan magani ana sha kana ga wannan kwata ta warke ko da ta yi mutu kura shi na wannan kwata ka suna mutuwa inda ciwon jafet ne da haka musu mutane su gane abin da muke yi ba wai wani dabo na muke yi ba abu ne muke tsakani da Allah duk wanda sai ya imani da Allah Allah shi ke ba lahiya zuwa wurin mu in kuma bai imani da Allah shi ke ba lahiya ba duk Allah wannan ba Allah ya zai zaman shi dan kan mutum yazo ya ce a wata mu da wata hanya daban ne wanda ba ta Allah ba wannan jahilci ne ni ba ni ba ne ni abin zama mutum shi ce mutum yazo ya amsa yi ce guda in bashi ya je ya jira ba in Allah ko mene ne ya samu mutum yana samu lahiya ko Allah yarda to ba matsala muna ga yadda dukkan waɗanda suke kallon mu a halin yanzu ka muka ce a cikin wannan shiri na kaso bashi
wanda TV labari take gabatar muku da shi, kuma muna nan tare da Malam Haruna Alzumane mai maganin gargajiya mai umfani da itace zalla. Muna fatan kuma dukkan masu kallon mu da sauraron mu wanda ke so wato ya samu labarin sa zai iya tuntuban sa akan waɗannan lambobi da kuke gani na Malam Haruna Alzumane kenan. Malam Haruna Alzumane, meye magana ka ta karshe wanda to magana ta karshe ne mutun yin hwani kamar ka gaina mutun yin hwani da lamba eh mutun yin hwani da lamba ta insha Allah zai gane ni gaskiya saboda ka dauki mutun a kashi wurin wani can daga baya sai ka daga baya ka sha wahala karin ka ya kare kuma daga baya ka zo daga Malam Haruna ai gashi a sha a sha a balle mu fa sauraron mutun na ganin ka cikin tele ai ya ga ka sha ba ya sai kai ne diyo an taba kai wasu wurin wani da sun je sun ga mutun sai a ka wallahi ba shi bane ba wani ba wanga mutun ba shi da ganin ka tele wallahi ba shi bane sai mutun wallahi sai zo wurin murina suna ga ya mini wallahi diyo wa kan ne iko Allah to da ka mutun mutan sun yi sai da su da ni dogo ne baki kuma ni Haruna Alzuma ka ce mini ni malam ne gaskiya kuma ni mutum nan gai ne dan ka akai kanunu ba ni ba kai kukar ni a kuma ai ko ga portkin gidan ka ma rubuta portkin ga rubuta sunana kuma in ka zo lazare safar ban fi gudace in ka zo safar ban fi lazare ka bi hanyar nan kuma zaka je ran fabari biraji na hudu bisa godoran kin da mazan ran fabari kana ganin kuma ga falkin alwutu sunan Malam Haruna Zuma kuma bisa ga wannan wurin duk wanda tambaya kai ko gidan man nan kyauta mutum tambaya gidan Malam Haruna Zuma wannan suna ka mutum gidana ya ka take nan da ka babu rubaciya ka aka dauki mutum aka kai wani inda ba ni ba a hawo shi kudin ka kuma daga baka tai wani jini ne da an goro ka tele sa ka abin shekaran jini kun ba shi bane ko ba shi bane ga to muna abin da muke yi mutane da yawa sun yi ba kuma sun gani kuma ana tai ana kuma tabarakallah mutane suna ta godiya Allah saka musu alheri kuma nan haka ni mun maganin muke ba su kan mutum ya ce wai zo ya ce ma a wai ku wani magani wani ba na gargajiya ba a a duk shi wanda take dan uwa kowane iri ne wanda kowane iri daga dai maka in baka iga mun a talawa ka zo gidana ka gaya mini gaskiya ina da maganin shi in maka in mallashi kuma jama'a malama da shi wannan babu shakka Allah sa mu gane amin da kiran da garin kiran ga mutane su hankuri kuma to ba matsala masu kallon mu da sauraron mu mun gode da kuka kasance tare da mu a cikin wannan shirin aka ce laifin dadi karewa nan muka karshen wannan shiri na kaso baje kole a madadin dukkan abokan aiki wanda sun kama mana mun gabatar da shi Ali cameraman ne shine tsara mu gane mu da kyau da kuma chauffeur kin da ya kama nan gidan Malam Haruna Alzuma wato shine ake kiransa da Bankano tare da kuma Malam Haruna Alzuma da ni mun Mansaido nake ce muku a kasance tare da TV labari a kowane lokaci assalamu alaikum.